wato Bermuda Triangle wadda Turawan yamma suke wa lakabi da fadar shaiɗan, hatsabibin sashe ne mai matuƙar abin tsoratarwa da al'ajabi wadda babu irinsa da ke kudu maso yammacin tekun Atlantika. Shi wannan sashe ana zarginsa da haɗiɗiye jiragen ruwa sama da 50 da kuma jiragen sama fiye da 20 da mutane wadda ba a iya ƙididdige yawansu ba. Ginshikin Bermuda ya fara ne daga birnin Miami da ke jihar Florida ta Amurka zuwa tsibirin Puerto Rico sannan zuwa tsibirin Bermuda da ke tsakiyar tekun Atlantika. Zuwa yanzu akwai alƙaluma da dama waɗanda masana suka fitar akan gaskiyar girman yankin, amma dai mafi shahara shine ya kai kimanin mil 500,000 na sukwaya. Wasu manazarta ma sun ce ya kwarara har zuwa gabar tekun birnin Irish. Shi dai wannan yanki na Bermuda yana da matuƙar rikitarwa, inda aka ce da yawa daga cikin jiragen sama da na ruwa sun ɓace ne a ƙarƙashin wani yanayi mai ban mamaki da al'ajabi. Kaɗan daga cikin yanayikan sun haɗa da ƙaƙƙarfar guguwar cikin teku, duhun yanayi wadda ke sa ba za ka iya ganin abin da ke gabanka ba, rikirkicewar na'ura tare da hana na'ura yin aiki yayin da kuka nausa cikin tsibirin Bermuda, zazzafan yanayi da yakan kai har digiri 74. Zuzzurfan kwari da babu kamarsa a faɗin tekun Atlantika yana cikin sirƙoƙin Bermuda wadda ya kai zurfin kafa 27,493 kai da dai sauransu. A shekara ta 1952 mujallar Fate ta yi wallafa mai taken Sea Mystery at Our Back Door, wato teku mai abin mamaki a kusa da mu. Gajeren labari ne wadda yake fayyace asarar rayuka, jiragen sama da na ruwa masu yawa, kai har ma da al'ajabin jirgin sama na 19 wato Flight 19. Rukuni 5 na sojojin sama a Amurka masu koyon yaƙi da harba bama-bamai tare da masu basu horaswa gaba ɗaya. Mutane da yawa suna zargin cewa akwai wani abin mamaki da ke hallaka mutane da jirage a yankin, wadda har yanzu an kasa ganowa ne, sai dai da yawa daga cikin mutane na raɗe-raɗin cewa fadar shaiɗan ce a gurin. Wasu kuma suka ce maƙetarar zuwa duniyar taurari ce a gurin. Wasu kuma suka ce ai firgitaccen yanayi da ƙarfar iska ita take hallaka mutane a gurin. Wasu sun ce hanya ce ta shiga duniyar ƙarƙashin ƙasa wato Agatha. Sannan akwai masu ikirarin cewa sinadarin methane gas ne yake fitowa saman ruwa daga ƙarƙashin teku shine silar ɓace-ɓace da ke faruwa. Da kuma masu hasashen wai wata ƙatuwar dabbar ruwa ce take lankwame mutane da jiragen. Akwai kuma masu cewa sansanin mutanen wata duniyar ne wato aliens a gurin. Hanya ce da ke iya tafiya a cikin lokaci, haka wasu suka ce. Ma'ana dai duk wanda ya shiga cikin sirƙoƙin Bermuda to zai tsinci kansa a wasu shekaru da suka jima da shuɗewa ko kuma wasu shekaru da basu zo ba. Akwai masu ganin matsalar direbobi ce kawai da ababen hawa ka iya jawo haka. Bataccen hatsabibin birnin Atlantis ne a gurin, haka wasu suka ce. Kai wasu ma cewa suka yi ai ƙarya ne kawai, zuƙi ta mallace babu komai a gun, don haka duk jirage da mutanen da ke bacewa a gun tsautsayi ne kawai da ka iya faruwa a ko'ina. To amma kai me kace? Ke me kika ce? Ina jiran comment ɗinku a ƙasa. Kaɗan daga shahararrun labarai da suka dabaibaye sirƙoƙin Bermuda sun haɗa da jirgin ruwan USS Cyclops. A watan Maris na shekarar 1918, jirgin ruwan USS Cyclops yana kan hanyarsa ta zuwa birnin Baltimore na ƙasar Maryland daga Brazil. Ya keta ta yankin Bermuda ɗauke da ton 10,800 na ma'adanin manganese tare da ma'aikatan jirgi kimanin 309. Ya ɓace a cikin sirƙoƙin Bermuda, ba a ƙara jin wani bayani daga mahayansa ba, kuma ba a samu ko da guntun tarkacensa ba wadda zai taimaka wajen gano abin da ya faru da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin jiragen ruwa mafi girma da aka yi asarar rayuka masu yawa a tarihin sojojin ruwan Amurka. Kimanin shekara 27 bayan haka, rundunar jiragen sama 5 'yan ƙunar baƙin wake wadda aka fi sani da Flight 19 na ƙasar Amurka ƙarƙashin Lieutenant Charles Taylor ya ɓace a sararin samaniyar da ke saman sirƙoƙin Bermuda. Kamar yadda abin ya faru a jirgin ruwan USS Cyclops, ba ƙara jin wani bayani ba
kuma ba a samu tarkacen jirgin ba. Jirage uku da suka bi sawu da yunkurin neman su ma har yau ba a ƙara jin labarinsu ba. Shahararren marubuci Charles Balis ya ba da labari game da kusurwar Bermuda a cikin littafinsa mafi siyuwa a shekara ta 1974 mai suna The Bermuda Triangle, wato surkukin Bermuda. A cikin littafin, Charles ya yi ikirarin cewa ɓataccen shahararren tsibirin birnin Atlantis yana da alaƙa da surkukin kusurwar Bermuda. A cikin shekara ta 2013, asusun kula da namun daji na duniya, wato World Wildlife Fund, ya gudanar da cikakken bincike akan hanyoyin jigilar jiragen ruwa, kuma ya kaddara cewa surkukin Bermuda yana ɗaya daga cikin gurare 10 mafiya haɗari na ruwa a faɗin duniya. Surkukin Bermuda yana fuskantar ƙarfar guguwa mai yawa da tsananin motsawar ruwan teku. Akwai ɗimbin labaru game da Bermuda masu matuƙar firgitarwa da gigitarwa. A yi subscribing a tashar mu domin jin sauran labaran da suka shafi Bermuda da ma wasu labarai na al'ajabi.